Sa'amanu wa aina at gashi nan yayi tumbe a gari manzon Allah ya ce ya Abubakar mu je makewayin can ana zuwa sai ga kata raƙum yana ganin annabi isun ya zauna ya dora kansa akan cinyan manzon Allah. Annabi ya ce me yasa zaka kashe mutane? Ya ce rashin adalci ne yasa ne. Me ce wallahi tallahi kaga duk abin da ka gani a ƙauyen nan ni na tara musu. Wai yau na tsufa ba na iya ɗaukar kaya da yawa sai naga an ɗauko mahauci za a sai da ni yana tsaye daga bayan bishiyar can har kallo ne yana wai zai yi ciki na ce ye ni za a saka wa da wannan. Annabi ce ina ne aba ya ce gani ce shigo ya ce na ban ma. Annabi ce zo ba abin da zai kaji abin da ya faɗa ya ce wallahi haka akai. Annabi ce yi mai kuɗi aka yi mai kuɗi kamar 10,000 misali. Annabi biya kuɗin ice to tafi sai kama iyo ni ba inda za ni sai na baka ce ba an bai ka ba ice daga annabin ka raba ni da shi mai ke ce me kake so to ce ni so nake in tabbata da kai. Annabi ce to je ka mutu a cikin daji ni kuma ne maka alƙawari a kiyama kana bayan taguwar da zan hau kai ma na baka aljanna. Haba jama'a akuya fa annabi ba aljanna. Yau nan nake cashe da Amina ke ina ce to ai dalla malam ya sha taba. Annabi ya ba bishiya ne ya ba bishiya ne aljanna. Baban annabi a bashi ne wallahi alam miciji ne fa kawai yana jin ƙanshin annabi shi na baka ya toka kafas. Ai an tuno ya dinga tashawa shi na baka sara. Annabi ce canye ita ne ya fito micijin ya sallama a gaban annabi ice me yasa ka taban abokina ice jin ka ne za a yi min waiki da kai. Shi ne manzon Allah ce to shi kenan ya shafa kafar sai ta koma daidai. Bai kake so ice zama da kai. Annabi ce koma ka ci gaba da rayuwarka na baka aljanna. Miciji dan ina baba annabi ya ina